kaiwarini kan atahu kanu kananda abu mai mata mai mota mai dala da gauran dutse masu kudi sona kanu manoma sona kananda abu yan kasuwa sona kanu hausawa sona kananda abu kai kowa ya kaya bari zarin zai suna gudu zaki kai bari ni kanka ga mai kidi al'ada hausa da ambe ce wazana hausa mai yaki ga ga zuwan boko haram bai samun kafasa al'ada ba kai wani ko lokacin ana yaƙi da bindiga da takobi mun aje bindiga da takobi mun ka ɗauki yaƙin kai ce Allahu akbar sunana Taufik ina Kaduna kawo lamba tigi banda wani aiki wanda ya wuce shi dambe aikin dambe fili na wanda na siya da abinda Allah ya bani in samu in tayar da gini na kuma sannan in samu in yi aure in haifi yaya kamar da aka haife ni ma haifa abinda ya sa Ibola ya zama bigidana Ibola mutum ne wanda yake taimaka ma al'umma kuma wanda yake taimaka wa mutane da abin da za su ci kuma iya da sitirar da za su sa abin da sa kenan zama shagon Ebola. Ina son ga lokacin da Ebola zai kashe alƙalin Bello a yanzu dai alƙalin Bello ya kashe Ebola sau biyu Ebola kuma ya kashe sau ɗaya. Asiya Ebola ya kawo musu darussa na dambe ya kage dokan dambe an musu a naɗa hannu tamtam an nan sha ɗauki da kyau kafin shiga fili yi dambe hannun kari ba a duka da shi hannun dama da shi ake duka wanda aka naɗa ma igiya da shi ake yin duka ana yin ƙafa mutum dai iya mutum ƙafa a fuska ko a jiki dai inda an fito dai a ga amma an buge ka dai ko da ƙafa ko da hannu mutum ya faɗi ƙasa gaskiya wasu ɗan dambun wasu asar kowa da kala abin shi wasu suna zuwa wajen boka wasu kuma suna zuwa wajen malamai gaskiya wajen zuwa wajen boka hatsari ne saboda boka ba tabbas maboka komai da girma a giya ne ka yadda da Allah ya fi ka yadda da boka mai Ebola ta asabuka amma bare in ba ko bambanci waga Ebola saran kata gwada gwada ya ka dauke su daga ba maza da ka ja ma babba kalabu an giwa bal ire maganin mai karhi ga zagurun kure mai kwana bayan kura na ali maganin mai karhi sano kada hanan ota a sanne Ebola sanne Ebola dogo auta
ni gaskiya dai ana kira na Ebola ne saboda nayi lokaci a lokacin da ciwon ya fito to abin da yasa ake ce min Ebola kenan kuma baba na ma uci ne mahaifiya ta ma uciya ne ni ma uci ne eh tarihin dambe yana da muhimmanci a tare da ni tunda dambe asalin shi daga mahauta ya tashi gaskiya abokan dambe na dai gaskiya ina tunanin ba wanda ya kai ni training kuma ba wanda ya kai ni gas da fitness a jiki haka gaskiya ne a harkan dambe ne ba shi eh gaskiya ne akwai wanda suke jin tsoro na akwai wanda in naje gari ma suke barin gari Ebola ya zo atana da ni saboda na faranta wa mutanen rai kuma nayi lokaci. Eto abin da yake sa mutun ya zama bashi da tsoro gaskiya daga cikin zuciya ne. Abin da yanzu na hakura shi saboda ina yin dambe gaskiya neman mata ne na rage kawai da shayi-shayi. Ya kake ganin bayan dambin da kuka yi a satin da ya wuce din nan wan guda biyu ko uku ya kake jin ya kake ganin wannan karawar ku da Ali eh gaskiya to karawar mu da nake gani da shi ba wani tantama a ciki saboda ba fargaba a cikin zuciya na ko ban taba kawo shakka ko tarjiya ka a cikin zuciya na ba dan duk lokacin da zamu taka dambe kawai ina ganin zan yi finishing din shi gaskiya a dawo dambe na a kwanaki lokacin da ina inda fito inda jashi bai ban dambe sai ce na mai karami a lokacin ni kuma sai ni zo Kaduna sai ni bige yayin shi to bige yayin shi da ni kaje inda ga wata hado da tsakanin shi shi kuma sai bige to ta waye ni kuma ƙara bige shi mun kuma zo Kaduna ni bige shi to wani da wannan nan muna ta yi ba wani ya koma haduwa abinda aka ƙara sarin dambe dai dan dai an buge yana ne ko dan ɗin dofan sa ne shiga dambe dan ɗin dofan sa kuma na doka karin in hawar dambe ni ma huci ne gaskiya ni in ba dambe ban jin dadin komai suna zuwa su same mu samu yan gari wanda suke mu'amala da su masu kallo kenan za su ce bari mu raka ka wajen wani malami ya maka addu'a domin ka samu nasara in kai wasa eh gaskiya ne an tsabtace shi wato masu kamar irin hanya ce guda biyu akwai wanda suke bin bokaye suna yi musu irin abu tsafa-tsafa mara kyau akwai kuma malamai wanda suke amfani da alqur'ani ba shi da amfani na farko na biyu su in kai tsafi ka bige dan uwanka ya samu injury ko ya mutu ko ya kasa yin dambe gobe da wa za ka yi baya da wannan Ebola duk lokacin da zai wasa idan ya zo gurin mu kaga za a sa wannan idan aka sa wannan kaga wannan kan rago ne ka san rago wajen karo yadda yake ko ka san akwai karfe ko wannan kuma kaga snake ne ai muna hadawa wannan duk aikin mu ne da na ayoyi na alqur'ani da kuma na itatuwa duk wannan ba wanda ba mai kowanne mun hada gaba ɗaya ba wanda ba mai yin sa kada ka gwada na zaka awa maza na abu mai karihi
ya sabai jangwam ebola dogwa auta wai wana dibi kare ya kan ya makura ga ala dan kanan balla ya cika mana hili ya na kirarin banza ara dobo amaza nda kajama wai wata sai karhi maza a gama sai doki eh to nasara tana iya zuwa ga kowa a lokacin da ake masa kida kowa na iya samun nasara akan kowa eh to ni akan kaina ni ban da gwani domin kowa na wani